Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗacin ta. Masu kallon mu assalamu alaikum, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga kanun su. Gwamnatin tarayya ta buɗe damar neman gurbin karatu a kwalejin fasaha ta tarayya da ke Abuja. 'Yan sanda a Kaduna sun musanta labarin sace mutane sama da 100 a wasu cocin jihar. Mazauna Abuja sun yaba wa matakin gwamnatin tarayya na saukar da farashin kayan abinci a ƙasar, yayin da wata tankar mai ta faɗi a jihar Legas. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ranar Matashiya TV. A yau muna Talata 1 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairun shekarar 2026. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama don jin cikakkun su. Gwamnatin tarayya ta buɗe damar fara neman gurbin karatu a kwalejin fasaha ta gwamnati a Najeriya, tare da tabbatar da sadaukarwar ta na yin ilimi kyauta don inganta ci gaba. Ci gaban ya samu amincewar Ministan Ilimi na ƙasa Dr. Maruf Tunji Alausa a jiya Litinin. Cikin wata sanarwa da Daraktan Yaɗa Labarai da Al'amuran Al'umma ta fitar, Boriyoro Folasade, ta ce gwamnatin ta samar da damar ne don faɗaɗa damar samun ingantaccen ilimin fasaha da ilimin sana'o'in dogaro da kai, tare da baiwa matasan Najeriya samun aikin yi da sana'o'i a masana'antu daban-daban. Boriyoro ta ce za a fara rajistar rubuta jarrabawar ne ta National Common Entrance a kwalejin fasahar a ranar Litinin 26 ga watan Janairun da muke ciki, za kuma a rufe a ranar Lahadi 24 ga watan Mayun shekarar 2026. Ta ƙara da cewa za a gudanar da jarrabawa a faɗin ƙasa a ranar Asabar 6 ga watan Yunin shekarar 2026. Ana buƙatar waɗanda suke da ra'ayi da su kammala cike bayanansu ta NAFDAC a yanar gizo da suka samar. Ma'aikatar ta yi kira da kowa da ya tabbatar da ingancin katinsa na ƙasa, wato NIN. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya rantsar da Honorable Kadi Tijjani Zololo a matsayin Grand Kadi mai riƙon ƙwarya a kotun ɗaukaka ƙara ta shari'a a birnin Jos. Mutfwang ya misalta rantsuwar a matsayin mataki mai muhimmanci wajen inganta shari'a, ya tabbatar da sadaukarwar gwamnatinsa wajen ginawa dogaro tare da samar da adalci da ya kamata. Gwamnan ya bayyana cewar matakin ya samu lambar yabo daga kundin tsarin mulkin ƙasa bisa yanayin tafiyar da aikin kotun. Ya ƙara da cewa aikinsu ne kuma alhakinsu ne su tabbatar da cewa ma'aikatan shari'a sun gudanar da aikin da ya kamata. Ya ce adalci wani ƙalubale ne da ke da wuyar aiwatarwa, amma idan aka riƙe gaskiya komai mai sauƙi ne. Zololo ya nuna godiyarsa ga Allah da gwamna da irin ƙwarin gwiwar da ya ba shi, ya kuma gode wa ma'aikatan shari'a bisa goyon bayan da suka ba shi wajen kai matakin. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kaduna Alhaji Muhammad Rabi'u ya musanta rahoton da ake cewa an sace wasu masu bauta sama da 100 a ƙaramar hukumar Kajuru, inda ya ce wasu masu tada zaune tsaye ne suka yi son kawo rikici a jihar. A yayin da yake yi wa manema labarai bayani bayan gama gudanar da taron tsaron jihar a gidansa Kashim Ibrahim a jiya Litinin, kwamishinan 'yan sandan ya ƙalubalanci waɗanda suke yaɗa labarin da su lissafo waɗanda aka sace da yadda aka yi satar. Muhammad Rabi'u ya yi jan kunne ga masu yaɗa labaran ƙanzon kuregen da suke ƙoƙarin tada hankalin al'ummar jihar, tare da cewa doka za ta yi aiki a kansu masu yaɗa labarin ƙarya. Yayin da yake magana, shugaban ƙaramar hukumar ta Kajuru, Dauda Madaki, ya ce a lokacin da ya ji jita-jitar labarin kai harin, ya aike da 'yan sanda da ragowar jami'an tsaro zuwa unguwar Kurmin Wali. A lokacin da suka isa suka ga babu wani hari da aka kai. Ya ce sun je cocin da ake ce musu sun je cocin da aka ce masu garkuwar sun je, suka tambayi shugaban unguwar, amma ya ce ba a kai wani hari a yankin ba. Ya ƙara da cewa yana kyautata zaton wasu ne suka sa ana yaɗa labaran ƙaryar don hana zaman lafiya a yankin.
da suka jima suna jin daɗi tun da gwamnatin jihar ta fara mulki. A yayin da kwamishinan tsaron cikin gida Sule Shu'aibu yake mai da martani, ya ce shugaban ƙungiyar Kiristocin da sauran shugabannin addinai sun tattauna da mazauna unguwar da ake cewa lamarin ya faru, amma sun ƙaryata batun. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, amma da X. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku a lambar waya kamar haka: 0809-39296. Ku dakace mu, labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙonni. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Al Rayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Al Rayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane. To barkanmu da dawowa, yanzu labarin zai ci gaba. A nan kuma wata tankar mai ta faɗi a gadar Liverpool da ke Apapa a jihar Lagos a safiyar jiya Litinin, sanadin da ya tada hankalin al'umma da taron jama'a. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 10:30 na safe, yayin da waɗanda suka shaida faruwar lamarin suka ce wani ɓangaren motar ne ya fashe da ya yi sanadiyyar zubewar man motar. Wata majiya ta ce tankar man ita ce kaɗai tankar da ta rage da ake noma da ita a garin Apapa, kuma akwai tazarar mita 2 a lokacin da ta faɗa gefen gadar. Kazalika wani ma'aikacin da yake share gurin ya ce da yawan masu shaguna a kasuwar kifi ta Liverpool sun yi hanzarin zuwa inda lamarin ya faru da bokitin roba don kwashe man ba tare da duba hatsarin da ke cikin fashewar man ba. Masu kai taimakon gaggawa da suka haɗa da hukumar kashe gobara da 'yan sanda sun yi hanzarin zuwa gurin tare da rufewa don kaucewa ƙara faruwar wani hatsarin. A ƙarshe, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan zirga-zirga Honorable Sola Giwa ta tabbatar da faruwar lamarin, tare da cewa direban ya cika motar da man ya kasa shawo kanta har sai da ta faɗa kan gadar. Wasu al'umma mazauna yankin birnin tarayya Abuja sun yaba wa gwamnatin tarayya bisa yunƙurin rage farashin abinci, tare da cewa karyewar kayan abincin a Abuja ya kawo musu sauƙi ga sauran 'yan Najeriya. Mazauna yankin sun bayyana yabawar cikin wata tattaunawa da aka yi da su a Abuja a yau Talata. Mrs. Vivian Uche, wata mai siyar da abinci a kasuwar Lugbe, ta yaba wa gwamnatin tarayya, ta ce hakan zai taimaka wajen magance tsadar abinci a ƙasar. Ta ce tana siyar da wake da shinkafa da sauran ire-iren abinci, kuma farashin ya sauka a kasuwa, inda ta ce da buhun shinkafa 76,000 ne, amma a lokaci ƙalilan ya sauka zuwa 55,000. Kazalika wani manomi mai suna Mr. Kayode Iola ya bayyana wa manema labarai cewa yanayin da ake ciki na girbe amfanin gona yanzu ya yi sanadiyyar samun ƙarin abinci da ya sa farashin ya ragu, tare da inganta tsaro a gonaki. Ya ƙara da cewa duk da ribar da aka samu, da yawa daga cikin 'yan Najeriya suna fama da rashin kuɗi, wanda hakan ya sa ba sa iya siyan abincin. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan, a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.